ɗabi'a ce ta Allah a cikin family sai ya ɗaga mutum ɗaya ko da ilimi ko da kuɗi. To kai da aka baka ilimi ko aka baka kuɗi a cikin family kaza ba fa kai kaɗai aka ba kaka ce an dame ka, dama wanda aka baka ya fi ƙarfin abin da zaka cika sha kai kaɗai. So ana nufin wannan familin da mai ciwon su da mara lafiyan su da waye duk kai ne zaka yi guiding ɗinsu akan su karatu su ilimi, familin ya albarka. Kada kuna da family mai albarka a ga wani daga cikinku akan titi yana bara, ko a ga wani a cikinku yana zaman banza. Ku tashi kowa a har hada kuɗi a biya wani ya je ya karatu, a har hada kuɗi a taimaki wani ya je ya sana'a, a har hada kuɗi a tallafi wani, ya zama familin yana juyawa. Ba kuma su kuma sai a dogara ga mutum ɗaya, kowa ya samu nasa sai ya sa a jiyo a ce duk nauyin yana kanka ba. A tashi kowa yadda za a dinga hada kuɗi, ana hada kuɗi ana taimakekeniya.